An gudanar da wasannin langa da kuma wasannin jan igiya a unguwar Gama, gasar da aka sanya ta domin taya mai garin Gama Alhaji Rabi'u Abdullahi murnar cikarsa shekaru 20 a kan gadon sarauta, wanda aka fafata tsakanin unguwannin yankin a jan igiya da langa, ruwa ta sha da kawo shi. Unguwar layin Malam Idi sun samu nasara a kan layin Kwakwaci a dukkanin wasannin har ma da jan igiya, abin da ya ba su damar kaiwa ga wasan ƙarshe. Sai Gawuna suka samu nasara a kan layin 'yan nama a gasar ture shi, kawo shi da kuma jan igiya. Zuwa yanzu za a fafata wasan ƙarshe Asabar ɗin nan. A ci gaba da fafatawa kuwa a damben gargajiya da ake gudanarwa a nan Kano, an fafata dambe guda 8 inda shagon ɗan Hausa ya samu galaba a kan bahagon Sanin Kurna, sai shagon Mada ya samu nasara a kan shagon Mahaukaci. Daga cikin damben da aka yi canjaras babu waɗanda suka yi galaba, har da wanda aka yi tsakanin Abba shagon Roget da Manu garkuwan Cindo, sai Autan Ali Coronavirus da shagon Master Ali.